ganin shi kamar da kuke ganin shi a sifida ne magana wanda gashi nan zan ƙara sa masa alama dai ku gani ga hinin sifida sai na ce wancan tun da shi mun yi joining to yanzu shi wannan za mu yi initiate din. To idan ka shiga initiate shine zai baka damar cewar mutum nawa suke za a baka code ɗinsu. In misali ga na shiga aga gida na farko an sa 2 people za a baka code ɗin mutane guda 2. Gida na uku an sa maka za a baka code ɗin mutane guda za a baka code ɗin mutane guda 3. Gida na uku kuma an baka cewar za a baka code ɗin mutane guda 4. Sai gida na ƙarshe kuma za a baka code ɗin mutane guda 5. To shi anan gurin ko abin da zai auna shine misali yanayin mutanensa da sauransu. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afuwa bayan na kammala bidiyon kuma sai na ga ashe da yawa ma bai shiga ba. So ya dawo da ni baya gaskiya sosai yadda ya kamata. So na shafa kuma da ina na tsaya. So amma dai kamar misali yadda nake muku bayani yadda nake bayani akan cewar wannan shine gift card da yana tunanin akan shi dai muka tsaya. Ko in ce dai ban sha'afa manta ba. Ka kuma dan dawo baya kaɗan. Na rasa ya ɗauka. To yau dai magana kamar yadda na yi selecting ɗin wancan ne selecting ɗin misali shi sifida ɗin nan ya buɗe shi idan kai selecting ɗin wannan initiate ɗinsa in kai selecting initiate zai baka damar mutum nawa za ka yi join. In kai join ɗin mutum 2 to za su baka code ɗin mutane guda 2 kamar misali ga sunan haka. So in kai join ɗin mutane guda 2 za ka ɗauka subhanallah ana ta kira na yawa. To kamar yadda na muku bayani shine wannan a takaice sai ka zo sai ka ɗauki kwafi sai kai kwafi ɗin code ɗin. In kai kwafi ɗin code ɗin sai kuma ka tura wa mutane waɗanda ke ganin za ka iya tura wa don su yi amfani da shi. So sai abin da ya shafi shi gift card ga gift card. Shi gift card kun ga cewar idan misali nan inda aka rubuta refresh idan har ka yi join so ɗaya ka tura wani ko wani ya turo maka to wajen refresh nan zai tsaya aka sai waɗanda aka baka ɗin sun ƙaƙƙare tukunna kana sai su ƙara baka damar wani ya turo maka join. So za ma shi za ga cewa duk sanda mutum ya turo maka nashi kai join za su baka hashcard ɗin guda 30. Saɓanin shi gift card guda 30 saɓanin shi hashcard za su baka 10% ko 2% ko kuma 5% ba. So wannan shine a takaice. So misali ni haka ni yanzu a nan gurin duk ga sauran nawa nan waɗanda kawai zan tura mutane su cigaba da yin join misali sun gama join ɗin tukunna. Idan misali kana so wani kuma idan ya buɗe nashi zai ga a nan gurin idan ka ga nan gurin wajen refresh in an sa maka use card shi za ka taɓa. Kana taɓa use card ɗin use gift card kai kana taɓa shi zai baka cewar ka saka code ɗin wani na shi gift card ɗin. To kana taɓa wannan code ɗin to shikenan za su baka guda 30 ɗinka a can a daidai gurin da zan sa muku alama a nan za ga 30 ɗinka sun fito a daidai wannan gurin. Gashi nan a daidai nan gurin nan za ga sun saka maka shi kamar yadda shi ma na hashcard za ga yana ƙaruwa a nan to shi ma za ga sun ƙara maka shi a nan gurin. Sannan kaga a wancan lokacin da na nuna nawa kaga nan gurin ai ban sa kuma ba shi ma nan za ga sun ƙara maka shi contributing ɗin nan. Duk sanda kai join za su sa maka shi a nan gurin za su ƙara maka shi. To wannan shine a takaice dai afuwa duk da bidiyon na yi shi da kuma na fara nake tunanin ban san baya shiga ba ashe na dakatar da shi. So zan ƙara bidiyon daga baya idan akwai wani ƙarin bayani sai na iya ƙara kuma daga baya in zan saki bidiyo na gaba sai na haɗa gaba ɗaya na yi. Amma dai mutane ku yi haƙuri yadda abin ya zama. Sannan kuma ina yi kuma mutane suna ta kira na a waya to wannan shine abin da ya ƙara ɗaukar hankali na sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kowa da kowa fatan alkhairi Allah kuma ya ba mu nasara ya kuma ba mu dacewa. Assalamu alaikum.